Wato jama'a jiya jamhuriyar musulunci fa ta kama mutane sama da 400 ko 300 wanda suka yi yunkurin tara bama-bamai a cikin ƙasar Iran, wanda Allah ya bata nasara ta kama su. Ta kama gidaje wanda ake haɗa drum da kuma bama-bamai, ina ganin sun kai kusan gida 5 ko gida 6 a cikin tarayyar da sauran garuruwa a jiyan nan. Ta kama tankoki wanda aka makare su da makamai, ana ƙoƙarin a kai su gurare daban-daban. Tanka fa babbar mota, ina tunanin sun fi guda 8 ko guda 9. Ta kama mutane da bindigogi wanda suke ƙoƙarin su je su kai hare-hare kan mai uwa da wabi, sun fi ƙarfin nawa. Ta kama wani ma wanda bullet ne a jikinsa da bom ya sa a jikinsa, bama-bamai wanda suna ƙoƙarin su je su tayar da bama-bamai a jiya da dare fa, daidai lokacin da take wannan mugun ruwan wutan a ƙasar Yahudu. A wannan lokacin kuma ta dinga bi jama'a jamhuriyar musulunci jiya sai da ta kai ta kawo duk wani zalak, duk wani titi an yi cikin foyin, kawai binciken motoci ake yi. A cikin binciken motocin nan ko an kama motoci sama da 100 wanda bama-bamai ne da kuma mutane za su je su kai hare-hare ko kuma su kashe bayan Allah. Wallahi al'azin jiya shirin da kasar American ta yi mata ko kuma kasar Yahudu ta yi mata na haɗa kai da 'yan cikin gida, daman kun san da haka suke cutar mutane, da haka suke cutan shugabannin ƙasa, da haka suke wa shugabannin ƙasashe barazana. Idan suka bi ka musu rashin kunya, to fa ba wai za su zo ta kansu bane, a za su yi amfani da wa'annan munafukan ne a kai maka hari ko a maka juyin mulki. To jamhuriyar musulunci ta wuce da tunaninsu jiya ta kama ɗaruruwan mutane, ta kama ɗaruruwan motoci, ta kama ɗaruruwan tankoki, ta kama ɗaruruwan jirage marasa matuƙa. Ashe harin da aka kai mata wanda aka kashe mata manya-manyan kumandodi, wallahi babu hari ɗaya da aka kai mata ta sama. Babu hari ɗaya wanda wai jirgin yaƙi ne ko jirgin yaƙi ko wani abu wanda aka kai mata ta sama har aka samu nasarar kashe mutanen nan. Wallahi na cikin gidan nan ne waɗanda suka san sirrin Iran, suka san komai, su suka dinga kafin ma abin daman sun riga sun shirya abin bayan sun kai wannan hare-haren bama-baman, kuma sannan suka kai hare-hare guraren iya defense duk inda aka girke su. To da Allah ya taimaka nan take aka gano abin, kuma aka sauri aka canje wasu. Gashi nan kasar Yahudun jirgi 200 da take cewa ta turo ga baki ɗaya kakkaɓe shi aka yi. To shi yasa kuma a je da daddare ta dinga wawan cikin, wato kuma cikin ɗin nan ya bada ma'ana sosai, daidai lokacin da ita kuma take harba nata, kuma abubuwa suna tafiya yadda ake so a daidai lokacin ta ci gaba da kama mutane, baiwar Allah. Saboda haka jama'a da Allah mu sa ta addu'a, musamman irin wannan rubdugun da ta yi wa kasar mamaya, zuciyar duniya, zuciyar munafukai, zuciyar azzalumai, zuciyar kafiran duniya, maciya amanar mutane wanda suka hana duniya ta zauna lafiya. Wallahi irin abin da suka yi mata, dole sai mun dage da addu'a domin za su iya yi mata, duk da dai mu yanzu duk wani abin da za su yi ma na banza ne. Mun riga mun tabbatar da cewa Allah ya riga ya tsare ƙasarsa kuma ya tsare bayin Allahnsa, amma duk da haka mu talakawa ɗin mu dage da addu'a, saboda makirai ne, azzalimai ne, kuma munafukai ne. Dole ne sun tabbatar da cewa dai sun tabbatar da cewa wai makami dai fito na fito ko yaƙi ko kuma abin da za a harba shi, to jamhuriyar musulunci ta riga ta gama da wannan, kuma yanzu tana nan tana tsarkake cikin gidanta. To daidai da haka mu ƙara taya ta da addu'a. Amma wallahi jiya ta yi zubi, ta yi kamu, ta kama munafukai, ta kama waɗanda ba su da kishin ƙasa, ba sa kishin addinin musulunci, ba sa kishin kansu ma, ba su ma san kansu ba, wanda kuma takaice na tabbatar da cewa duk kuɗin da aka ba su, duk irin roman bakan da aka ba su yanzu ya zama na banza. Jama'a a ciki fa har da manya-manyan sojoji, har da manya-manyan jami'an ma'aikatan sojojin Iran, wanda bata fito ta tabbatar ba. Insha Allah zuwa gaba za ta tabbatar, kuma mun tabbatar da cewa hukuncin kisa za a musu gabaki daya. Allah ka raba mu da munafukai na gida da